Playboy mix. Ƙasata, hali na ƙasata, ƙasata. Kashe mu kullum ake yi a ƙasata, yanka mu kullum ake yi a ƙasata. Tambihin ƙasa zan baku, na san kuna jina. Manya suna ta hutawa, talakawa na cikin rana. Sun mai da yaran talakawa, sun koma bakar gona. Sun taimake su bin neman zaɓe, gashi sun bar su rana. Fanni na ilimi ya rikice, jama'a suna ta kai juna. Fanni na lafiya percentage 23 na raina. Sauran ma'aikatan ba su san menene suke ba wayyona. Sun zama 'yan abiyari ma, a shanye kiɗa na sa su zance na. Da ka ba hanyar ruwa titi, sun koma suna bana. Sun bata dukkan abin hawa da gidaje na gaina. In shugaba ya zama mugu, aina talaka zai kwana. In ba ruwa lokacin rani, ba wanda za ya je gona. Mun sha wuya ba ma fara ba, tsuntsu yake bidar tana. Mun soke saniyar tatsar mu, mun raina kwikwiyon zana. Kai da abinci ga hauki, ko kaji sun san da batuna. Kaga gajilob da maskinta, an kai ta an baza rana. Almajiran mu sun koshi, balle 'yan gida iyalaina. Naira 100 da 'yan canji, tiyar masara muke auna. Da akwai gero akwai dawa, duk birjit a kasuwanni na. Tiyar su bata kai zakka ba, ko da fa za a sa suna. In za mu auni shinkafa 500 muke auna. Yanzu alewa ta riski ƙasa, aikin talaka ya kwana. Ko da ina da albashi, shinkafar fa dole sai auna. In ban wuce da bintan ba, to fa buhunta ya fi ƙarfi na. Da in ina da 8,000 duk girman buhu da canji na. Yanzu fa ba a mazance, tsadar ta yawa a bunkuna. Sai in ina da tati ke mai ita za ya ce na kwana. Khalid ina da harshe na, ba wanda zai hana ni zanciya. Wayyo ƙasata, ƙasata, wayyo ƙasata, ƙasata, mazaunin iyayena. Ƙasata, mazauni ta yarana. Ƙasata, mazauni ta kakannina.